Idan aka ce kasuwancin zamani, me ake nufi? Yau zan yi bayani akan kasuwancin zamani. Sai ka duba ka gani cewa kasuwancinka yana tafiya da zamani ko kuma bai tafiya da zamani. Shin kai ɗinnan an barka a baya ko kuma kana tafiya daidai da yadda al'umma suke tafiya a wannan zamani? Kamar yadda kuka sani yanzu muna wani zamani ne da ci gaba, yanzu za ka iya kwanciya bacci ka tashi ka ga wani abu sabo ya faru na kuma ci gaban zamani. So don haka a wannan bidiyo zan mana bayani akan menene kasuwancin zamani, kuma sannan mu duba mu ga shin kowanne da yake sauraron wannan bidiyon yana yin kasuwancin zamani? Idan bai yi sai ya fara. Wato idan aka ce kasuwancin zamani ana nufin digital marketing, wato wani kasuwanci ne wanda ake amfani da technology na zamani wurin yin kasuwanci. Duk wani technology da ya zo na ci gaban zamani ka yi amfani da shi wurin yin kasuwanci, to lallai fa ka yi kasuwancin zamani. Wato yanzu misali ƙoƙarin da ake sa a kasuwancin da ake da ko kuma irin local kasuwanci da ake yi, za ka iya sa ƙoƙari ka dage ka yi abu. To in dai za ka dage ka samu 10,000 a da, to irin wannan dagiyan in za ka yi shi a kasuwancin zamani, to wataƙila ka samu 10,000,000. Kun fahimce ni? To haka tazaransu take. Da wanda yake kasuwancin zamani da wanda baya kasuwancin zamani haka tazaransu yake. Kamar sama ne da ƙasa ko kuma dama da hagu. Da bambanci sosai da sosai. Shi yasa duk wanda bai kasuwancin zamani an bar shi a baya. Mafi girma daga cikin wannan kasuwancin zamani shine social media marketing. Wato yin amfani da kafofin sada zumunta wurin yin kasuwanci. To kai da kake sauraro na, kana amfani da kafofin sada zumunta wurin yin kasuwanci? Kar ku manta, kafofin sada zumunta akwai biliyoyin mutane da suke hawa kafofin sada zumunta kullum. Kamar yanzu Facebook duk wata suna samun mutum biliyan 3. YouTube biliyan 2.6 da miliyan 600 suke hawa duk wata. To shin kai cikin wayannan mutanen waye ne yake siyan kaya a wurinka? Waye ne ya san da business ɗinka? Waye ne yake following ɗinka? Waye ne yake bibiyanka? Shin kana amfani da wannan damar? Kafofin sada zumunta social media free ne, ba a biyan ko sisi ake yi. Kuma sannan akwai hanyar da za ka yi ka samu followers cikin sauƙi ko customers cikin sauƙi ba tare da ka biya ba. Akwai kuma inda za ka sa kuɗinka ka biya saboda me? Ka samu ciniki, ka samu customers ko kuma ka samu followers. Shin ka san da wannan? To idan ba ka yi, to bari in baka step guda 3 zuwa 4 wanda za su taimake ka ka fara. Na farko shine ka koyi ilimin social media marketing. Ka san ya ake amfani da social media wurin yin kasuwanci. Kar ka je ka buɗe account kawai ka fara posting kaya ka ce kai fa ka ga baka samun ciniki. To ba fa haka abin nan yake tafiya ba. Dole ne ka koya, dole ne ka zauna ka yi nazari, dole ne kuma ka bibiyi masana saboda ka ga yadda ake yi. Saboda in kai bai maka ba, to ya yi ma wancan. To me yasa ya ma wancan kai bai maka ba? To tabbas akwai abin da kai missing. Na biyu kuma shine dole ka koyi content creation. Content creation shine ƙashin bayan kowane irin kasuwanci a online. Wato ka dinga yin wasu content ko bidiyo ko rubutu ko hotuna wanda mutane suke so, wanda mutane za su ji suna son wannan abin sai su dinga bibiyanka. Kamar yanzu misali akwai likitocin da zaka ga kullum suna ba wa marasa lafiya shawarwari a online. Alamomin cutan ƙoda, yadda za ka kiyaye kar ka kamu da cutan siga da waye. To kun ga wannan bayanan da suke bayarwa ilimi ne mai amfani, sai mutane suke bibiyansu saboda wannan ilimin. A yau da gobe sai mutane su ji suna burge su, sai mutane su ji wannan likitan na yarda da shi. Daga nan kuma me? Sai ka ga mutane sun ce za mu zo asibitinka, za mu zo consultation, mun maka DM da Allah za a yi mana kaza, za a yi mana kaza. To a haka su ma suke samun customers ɗinsu. To wannan shi ma shawara ne mai kyau. Ya zamana cewa kana yin content creation, kai wajibi ne ma. Ka dinga yin duk wani abu da ka sani, ko yana alaƙa da business ɗinka ko bai da shi, ka dai yi abin da zai amfanar da mutane, mutane su bibiye ka, idan suka zo sai ka yi musu talla. Abu na 3 da za ka kula da shi shine ka san wane social media ne za ka je kai talla. Kar ka je gidan giya kana tallan Ƙur'ani, ko kuma ka je masallaci kana tallan giya. Ka san dai masallaci babu wanda zai sayi giya ko? Sai dai ma a kama ka, yawwa a hukunta ka.
babu kuma wanda zai je gidan giya yana tallan Ƙur'ani ya yi ciniki, ba zai yiwu ba, saboda ka kai abu inda ba muhallin shi ba. To ka zauna ka kalli business ɗinka ka ga wani social media ne ya fi dacewa da business ɗinka. Instagram ne, TikTok ne, Facebook ne, YouTube ne, LinkedIn ne da sauransu, sai ka je wannan wurin sai ka tallata kayanka. Ina fata kun fahimta. So wannan shi ne. Sannan abu na ƙarshe da zan ƙara da shi ne ilimi. Akwai yadda ake duk abin da kuka ga ya gagara ku nemi masana sanar da ku. Duk abin da ba ku sani ba ku nemi sani, ku koya. Wannan ne hanya mafi sauƙi da za ku iya cin nasara a kasuwancin zamani, za ku iya cin nasara a kafofin sada zumunta. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo za ku iya following ina Ibrahim Yahaya Harande a dukkanin kafofin sada zumunta, sannan kuma ku min subscribing channel ɗina da ke YouTube Ibrahim Harande / Hausa. Na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.